Wai na mutum ya ce kallo ko a taɓa ba dama sai dai motsinsa zancen zafin so zan jira za a yi wace tsaya ki ji labari na kanan kawo. Ke, daga tashi ki bar gurin nan. Idiot. Kuma menene haka? Ban gane me hakan ba. Mun ta wulakanci da rashin mutunci za ku zauna ta bugu da gugu. To ba kan wace bace? Kishin naki akan kan wace zaki iya yi ke? Ban gane lafiya ba, an wata ma ai mace ce. Ai ni in dai mace ce mace ce. Ko macen kiyashi ce ba na son ga tara na ko mace mai suna mace. Allah ya yi miki wannan kishin naki. Wannan kishin aiki ne ki kashe wani. Ba na fata Allah ya yi mu. Ba na fata dan da a cin wata ce ne zo na iske ka da ita ba ita ba. Ina ranzu da Allah sai na sumar da ita. Sai na mata da hannun ta ba ma za a gane ta dan kutumar ubanta. To ke dan akan ne ce wannan abu. Akan me nake yi? Bincikanni. Akan ka nake yi. Abinda nake so wani yake zaune a kusa da shi. Kuma sannan akwai alaka ta aure yanzu da tsakaninka da ita ko bayan raina za ta yi auren. Kuma shi ne za ki zama ana wani hirar ta na san ma me kuke tattaunawa a kai. Wani bira muke ba ka ce na ki can ta ce ki wuri gidan ki. Sai kuma muna cikin magana sai ga ki. To sai kuma menene? Kuma ke zo kike iske muna magana. Wa ya sa ka tambaye ni? Ya kuma ki ban tambaye ta ba? Ta kame za ka tambaye ta ba na nan. Tambaye ta ba. Gaskiya ka ci sa'a ina son ka da sai na gaura maka mari. Ni zake gaura mari? Kan gaura maka marin mana tunda kana neman faɗa mun gurbi da na wata.